Sashen Hausa na BBC kuka kamo a kan mita 16 da mita 19 da kuma 25 da ma wasu tashoshin FM a wasu kasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro Assalamu alaikum, Aliyu Abdullahi Tanko ne ke fatan kun wuni lafiya cikin shirinmu na karfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa takaddama tsakanin kungiyar Hamas da Isra'ila ta janyo jinkiri wajen miƙa mutanen da Hamas ke tsare da su a zirin Gaza. An gudanar da zanga-zanga a faɗin Italiya bayan da wani ya kashe tsohuwar budurwarsa. A Najeriya, bayan da aka ƙaddamar da shirin noman rani a ƙasar, an gargaɗi manoma da su guji sayar da takin zamani da gwamnati ta basu. Abin da dai ya kamata shine manoma su yi amfani da wannan abin da aka basu yadda ya kamata. Ba ma fatan manomi ɗaya a bashi wannan kayan je ya kira wani dillali ya karbi kuɗi. Shin ko kun san yadda tsarin mulki yake a ƙasar Jamus? Wannan tsari da ake gudanarwa a Jamus tsari ne wanda ya yi daidai da irin tsarin da aka gudanar a Najeriya a jamhuriya ta farko. To sai ku biyo mu a cikin filin amsoshin takardunku domin jin ƙarin bayani. To amma yanzu sai na karanto muku cikakkun labaran duniya. Hamas ta jinkirta sakin ayari na biyu na 'yan Isra'ila da ta yi garkuwa da su a Gaza. Wani babban jami'in Hamas ya zargi Isra'ila da ƙin cika alkawari na yarjejeniyar tsagaita wuta na kwana 4 da aka cimma. Osama Hamdan shine kakakin ƙungiyar Hamas. We believe that the Israelis till now they are not responding. Ya ce mun yi amanna har yanzu Isra'ila ba ta yin abin da ya dace ta yin la'akari da abin da aka cimma bisa kiran da masu shiga tsakani domin cimma tsagaita buɗe wuta. Isra'ila dai ta musanta saba ƙa'idojin yarjejeniyar. A halin yanzu kuma ƙasar Qatar na tattaunawa da ɓangarorin biyu domin warware matsalar. Ƙarin tireloli 200 ɗauke da kayayyakin jin ƙai sun shiga Gaza daga Masar ta mashigar Rafa. Jami'an Isra'ila sun ce akwai tireloli 50 da ake sa ran za su shiga arewacin zirin Gaza, ciki har da wuraren da ba a kwashe mutane ba. Isra'ila ta ce za ta bari a shigar da tankokin man fetur 4 da kuma tankar gas na girki guda 4. Ƙungiyoyin agaji sun nanata cewa rashin man fetur ya tsayar da ayyuka cik a zirin Gaza. Juliet Tuma ita ce mai magana da yawun kungiyar agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kula da Falasɗinawa. Ta ce mutane sun rasa komai kuma suna buƙatar komai. Akwai mutane kusan miliyan 1 a sansanonin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke neman mafaka. Wannan abin takaici ne. A yakin da take yi da Hamas, Isra'ila ta shafa makonni ba ta bari a shigar da man fetur zuwa zirin na Gaza. Dubun-dubatan mutane sun gudanar da zanga-zanga a manyan biranen Italiya domin nuna fushinsu da kashe wata ɗaliba 'yar jami'a. Masu zanga-zanga a wannan rana ta yaƙi da cin zarafin mata sun kawo tsaiko wajen zirga-zirgar ababen hawa a babban birnin ƙasar Rome. Masu shigar da ƙara sun ce ɗalibar mai suna Julia Cecchettin tsohon saurayinta ne ya kashe ta 'yan kwanaki kafin ranar kammala karatunta. A yanzu haka an damƙe shi bayan da aka taso ƙeyarsa daga ƙasar Jamus. Ilraya Bayano lauya ce mai zaman kanta wacce ke kare hakkin mata a Italiya. In Italy, women react to this feminicide with outrage. Ta ce a Italiya mata na nuna kaduwa game da kashe 'yan uwansu mata saboda wannan kisan na baya-bayan nan an yi shi ne bayan da matar ta nuna ta gaji da soyayya da wani. To kuna shan labaran duniyan ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jami'an tsaro a ƙasar Mali sun ce sun daƙile waɗansu hare-hare biyu da ake zargin mayaƙa masu kishin Islama ne na Al-Qaida suka kai. Sai dai mayakan sun yi zargin cewa sun halaka sojoji da dama sannan sun kwace iko da sansanin soja da ke lardin Timbuktu. Sojojin Mali dai sun daɗe suna yaƙi da mayaƙa masu ikirarin jihadi da kuma mayaƙa 'yan aware a yankin. Masu ikirarin jihadi dai na ƙoƙarin soma amfani da sansanonin soji
wato sansanonin sojin da wato dakarun samar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya suka fice daga cikinsu, a yayin da dakarun Mali suke ƙoƙarin ƙwace waɗannan sansanonin. To ɗan ƙwallon Manchester City Erling Haaland ya kafa tarihi a matsayin ɗan ƙwallon da ya zura ƙwallo 50 cikin wasanni kaɗan a gasar Premier ta Ingila. Ɗan wasan ya ci ƙwallon ne a wasansu da Liverpool da aka buga ɗazu, inda kenan kawo yanzu ya ci ƙwallo 50 cikin wasanni 48. A wasan da aka buga a filin na Etihad, wato gidan Manchester City kenan, an tashi wasa kunnen doki 1-1. A baya dai tsohon ɗan ƙwallon Manchester United da Newcastle, Andy Cole, shine yake rike da kambun, inda ya ci ƙwallo 50 cikin wasanni 65. To ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. A Najeriya yau ne aka kaddamar da wani shiri na noman rani da alkama na kakar bana a garin Haɗeja na jihar Jigawa, wanda kuma za a gudanar da shi a jihohi 14 na ƙasar. An kaddamar da shirin ne domin shawo kan matsalar hauhawar farashin kayan abinci da ake fama da ita a ƙasar. Alhaji Muhammadu Magaji shine sakataren watsa labarai na ƙungiyar manoman Najeriya wato AFAN, wanda kuma ya halarci bikin kaddamarwar a Haɗeja. Ga kuma ƙarin bayanin da yawa Abdulsalam Ibrahim Ahmad ta wayar tarho. Bayanin da aka yi mana, an tanadi taki, an tanadi iri, an tanadi kayan feshi, package ne kowane manomi da abin da za a bashi wannan kayayyakin a matsayinsa na manomi wanda sunansa Allah ya kaddara ya samu shiga cikin wannan program din. Dama abin da ake bukata shine taki da iri kuma ma ingantacce. Domin wannan iri din da muka gani wanda aka kaddamar yanzu iri ne wanda aka sayo daga ƙasan waje, wanda ya fi ba da amfanin gona fiye da wadda muke da shi, ba a ma haɗawa. To ya kuka ga wannan shiri? To alhamdulillahi wannan shiri mun gamsu da shi domin ya yi daban da saura. Za a je a ce an tara mutane an kaddamar da kayan gona, sai ka ji ana cewa bayan sati 2 ko bayan sati 3 ko wata 1 ana jira. To amma saboda sanin da su ministan ayyukan gona musamman ƙarƙashin shi mai girma minista sanata Tari yadda suka san cewa alkama da noman rani yana da lokacinsa. Saboda haka yanzu yadda kaddamar din nan a Jigawa yau a Haɗejan nan an yi shi ne symbolic kawai, wata kaddamarwa ne, amma dukkan jihohin da za a yi noman alkaman nan kayan ya riga ya isa, kuma ba wai harkutan jiha ba, kowane state akwai inda aka ɗauka wanda za a kai musu kayan nan, amma kai yawanci an riga an kai kayan, so za a ci gaba da bayarwa ne kawai ba tare da bata lokaci ba. To wannan yana cikin abin da ya burge mu kuma ya gamsar da mu cewa wannan karon da gaske ake yi kuma za a yi na alkama, kuma mun gamsu mun tabbata da an yi na alkaman nan next za a yi na shinkafa da sauransu, wanda muke fatan a yi kamar yadda aka yi wannan. To su waɗannan kaya da aka ba manoma bashi ne ko kuwa tallafi aka ba su? To wannan kam dai abin da ni na sani, shi manomi abin da zai biya kawai zai biya kashi 50 bisa 100 na kayan da za a bashi din. Kuma kashi 50 din nan fa ba hada har da iri ba, domin shi irin kansa ya kai kusan naira 100 ko 200 shi wannan wanda za a ba manomin. Sannan ga kayan da za a bashi na naira 360 ko zuwa 380. Amma duka abin da zai biya naira 180 su manoman mu abin da aka ba mu a rubuce kenan. Saboda haka in manomi zai biya 180 ya dauki kayan naira 380 zuwa naira 400, to wannan ya nuna cewa fa wannan karon za a taimaka manoma daidai gwargwado. Abin da dai ya kamata shine manoma su yi amfani da wannan abin da aka basu yadda ya kamata. Ba ma fatan manomi ɗaya a bashi wannan kayan je ya kira wani dillali ya karbi kuɗi. Fatan mu ya tona ƙasa ya binne ya ci gaba da bin gonan. Alhaji Muhammad Magaji kenan sakataren watsa labarai na kungiyar manoman Najeriya wato AFAN. Yanzu kuma bari haɗa ku da Rabi'atu Kabir Runka wacce za ta gabatar da filin amsoshin takardunku. Masu sauraro Assalamu alaikum, Rabi'atu Kabir ce ke maku maraba a wannan lokaci a cikin shirin amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na BBC.
madalla za mu soma shirin ne da amsa tambayar Kabiru Muhammad Karaye, inda ya ce BBC, ina son sanin me ke haddasa wutar daji a waɗansu ƙasashen. To domin amsa wannan tambaya taka na tuntuɓi Malam Suleiman Iguda, babban malami a kwalejin fasaha ta Hassan Usman da ke Katsina, inda ya soma da bayyana mana abin da ake nufi da wutar daji. Ita wutar daji wata wuta ce wadda za ga ta tashi tana ta cin ciyawu da kuma wasu itatuwa. In ka ganta sai ka rasa waya sanya ta, saboda ita babbar wuta ce kuma yawanci a daji take faruwa, da yake kuma daji yawanci ba mutane waɗanda ke zanne, so tana iya farawa ta ci wata ma har kila kwana ɗaya ko kwana biyu ba a ma sani ba, kila sai an ga yaƙi sannan a sani sannan a kai rahoto cewa an samu wutar daji. Na'am. To me ke kawo ta kenan? To akwai abubuwa waɗanda ke kawo ta. Na daidai yanzu akwai wannan canjin yanayi da aka samu a kusan duniya gaba ɗaya, ya zamana zahi ya ƙaru. To idan ya zamana zahi ya ƙaru kuma lokaci ne wanda ba lokacin ruwa ba, ya zamana akwai ciyawu, akwai wurare waɗanda babu ruwa, ga ciyawa ga kuma kamar abubuwa waɗanda ke karmami. To shi kanshi wannan zahin ga yadda ake nunawa yana iya janya wuta ta tashi. Sannan kuma akwai wurare waɗanda yanzu ruwa ya yi kaɗan, shi ne wanda a turanci ake ce ma drought. To shi ma in ruwa ya yi kaɗan, wannan wuta ita ma tana iya tashi. Sannan kuma mutum haka ana iya samun mutum haka nan ya zo kunna wuta, shi ne a turanci ake ce ma asin. Sannan kuma ana iya samun wani mutum ne shi kuma yake tafiya cikin daji yana shan taba. Maimakon ya gama shan taba, ɗan kaɗan ce ya rage, maimakon ya kace wani yana iya jehowa. Sannan kuma haka a can ma ƙasashen turawa, ballantana a ƙauyukansu, su ma akwai waɗanda ke amfani da wuta wurin sharar gona, kuma da yake a daji ne yawanci ba za a iya ganewa ba cewa me ka wannan ita wuta. Sannan kuma yawanci a ƙasashen turawa da yawanci mutane sun koma birane. Sannan kuma abu ɗaya da ke ƙara kawo shi, wanda kamar shi muna iya cewa ba mutum bane ke kawo shi, ana iya samun kamar tsawa wadda ake haka lokacin ana ruwa? Ko ba ana ruwa ba wasa ana iya samun tsawa. Ai in tsawa ana ruwa to ko wuce ta tashi, wannan ruwan in mai yawa ne yana iya kashe. Akwai wuraren da ake fuskantar tsawa kenan ba lokacin ruwa ba? Ana iya samun wuraren da ake tsawa ba lokacin da ake yin ruwa ba. Abin da muke cewa shine saboda wannan canjin yanayin, abubuwan da bai kamata a da suna faruwa ba yanzu suna faruwa. Me sanya? Saboda kamar mutane sun gurɓata sararin samaniya da wasu abubuwa waɗanda ita sararin samaniya ba ta saba da su ba. To ta wace hanya za a bi wajen kaucewa faruwar wannan wutar daji? Shi yadda za a kauce ma faruwarta sai an sanya kamar ido, ya zamana kamar ko ina akwai mutane masu dibawa da ta faru za a kashe ta. Sannan kuma ya kamata a rika wayan mu mutane da kai cewa su ba amfani da wuta wurin yin sharar gona ko sharar daji haka. Muna godiya Malam